Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda kuka ji cewa tun bayan dawowar Abba Galadima daga gidan su Sumayya na bikon a bashi ɗansa kuma Sumayya ta dawo gidansa. Amma ina abin ya ci tura bayan zuwansa ne ya ga ana ɗaura mata aure. Hakan dai ya razana shi amma bai nuna damuwa akan fuskarsa ba. Sai dai da ya fito ko kula baban Sumayyan bai yi ba, haka ya juyo ya taho hanyar gida. To hakan ya razana shi sosai ganin cewa ya za a yi Sumayya ta yi wani abu ba tare da ta gaya mai ba. Hakan ne ya sa bai ji daɗi a ransa ba, kuma a wajen da ya ji ana ɗaura wannan aure ya nuna rashin gamsuwarsa game da wannan aure. Amma haka ya jure ya shiga gidan su Sumayya domin ya ga ɗansa. To bayan faruwan hakan ne sun taho hanya sai suka haɗu da mijin Ruƙayya wato Umar. A haɗuwar tasu ne suka gaisa sun yi musabaha kenan. Umar ya ga alamun cewa Abba Galadima baya jin daɗi, amma tun da ya tambaye shi bai ce komai ba, haka ya haƙura ya ƙyale shi, amma ya tabbatar cewa Abba Galadima baya jin daɗi. To hakan ne ya sa ba inda ya biya face gidan matar tasa wato Ruƙayya domin ya gaya mata abin da ya ga Abba Galadima ya shiga da yanayin da ya shiga, domin masoyansa ne kuma su san yadda za su yi su ɓullo wa wannan al'amari. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda daga bisani ne ya shiga gidan nasa yake tambayar matar tasa shin me yake faruwa, inda matar tasa Ruƙayya ta ƙara mai da cewa auren Firasdu aka yi tare da Sumayya. Ina ga shi ya sa wannan abin ya firgita Abba Galadima. A ɓangaren su kuma Baba Ɗan Audu, tun bayan wannan ɗaura aure, bayan dawowarsa gida, yake faɗa wa iyalansa abin da yake faruwa domin agolansa ma ya siyi wannan ɗaurin aure. Amma Baba Ɗan Audu ya ce ba wannan maganar yake yi ba. Maganar da yake yi cewa akwai wata 'yan masarautar garin Gabas ta buƙace shi da ya kashe ɗan da aka haifar wa Abba Galadima. Sai dai ina agolan nasa ya fi shi tunani. Ya ɗaga hannu sama ya ɗora a ya ce baba in dai har ka kashe wannan yaro to cin abincin me a yanke. Ƙudurin da ka yanke na cewa zan je masarautar garin Gabas ni ma domin in samu rabona in zama ɗan aikin Abba Galadima kaga ya riga ya yanke. To shi kuma Baba Ɗan Audu duk bai tunanin wannan abun ba. Yana ganin cewa miliyan 20 ɗin nan da Kilishi ta ce za ta ba shi ya ishe shi ya yi duk wani abu na rayuwarsa da ya yi. Nan dai agolan Baba Ɗan Audun ya kada baki ya ce baba banda abinka miliyan 20 nawa take. Kakkamanta abin da ya sa aka kai ni bursin fa wannan wata kuɗi muka haura gidan wani gaye muka sata. Kuma kuɗin ba na ƙasar nan ba ne ba, kuɗi ne na dala. Wanda da muka je yin canjin su ne aka kama kuɗin ba ƙananu ba ne ba, kaga baba miliyan 20 ko iya aure na ni da Batula ai ya isa mu kashe su. To nan dai baba agolar ta ware baki tana kallon agolan nata domin tana ganin cewa ya yi tsaurin ido miliyan 20 fa ba nan ba ce ba. To haka dai suka ci gaba da tattaunawa game da wannan abu da yake faruwa, sai dai agolan ya ce ya kamata a ce ka je ka yi shawara da Abba Galadiman ka ce domin ka gaya masa abin da yake faruwa. To shi kuma Baba Ɗan Audu yana ganin cewa in dai har ya gaya wa Abba Galadima abin da yake faruwa to gaskiya Kilishi za ta sa a ɗaure shi. To kuma shi bai san cewa Kilishin har yanzu ba a gama shirye-shirye ba ne ba, don da tuni cewa an turo an kama ta tun bayan zargin da aka mata na yi wa Sumayya shari. To daga bisani ne dai Abba Galadiman ya dawo gida. Ya dawo gida kansa a ruɗe baya gane kowa. Ya zo ya shiga ɗaki kawai ya rufe ya kwanta. An ga dare ya yi sosai, safiya ta yi Abba Galadima ba tare da ya fito daga cikin wannan ɗaki ba. Sai ƙanwar nan tashi mai son Sumayya tun a baya ta shiga cikin wannan ɗaki tana Abba yaya Abba ka tashi, amma ina ya yi shiru yana ta zoro-zoro da idanuwa. Sai ta ga kwalban magani a gefensa alamun cewa ya yi overdose. To nan dai ta ɗauke kwalbar tana inna lillahi ta je ta kira sarkin garin Gabas wato yayan Abba Galadima da kuma Fulani.
Suka zo suka duba yanayin jikin nasa yayi suka kira likita ya zo ya duba shi game da wannan rashin lafiya da yake yi. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirinmu da zarar mun ɗora. Kuma kar ku manta da yi mana comment a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka.